Tarihin Annabi sallallahu Alaihi wasallam kashi na 8. Baradan Musulunci, alkaki da ruwan zuma. Alƙur'ani ya yi amfani da wani irin yare mai ƙarfin tasiri da jan zukata a cikin lafuzza gajeru ba masu gajiyarwa wajen karatu ba. Abinda duk ya shige masu duhu a wannan lokaci, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam yakan warware masa shi. Da haka aka gina wata al'umma a sirrance wacce ta ƙalubalanci kafircin mutanen Makka kafin daga bisani Allah maɗaukakin sarki ya ba da umarnin a fito fili a yi da'awar musulunci. Shekaru 3 kenan cif aka yi ana sirrinta da'awar musulunci tare da kiran ɗaiɗaiku waɗanda ake ganin dacewarsu da shiga musulunci a irin wannan lokaci mai tsanani. Kuma sama da mutane 40 ne suka samu horarwa ta musamman daga manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. waɗanda suka hada da iyalansa da mafi kusancin mutane zuwa gare shi, sai kuma waɗanda Allah ya zaɓe su don su shiga cikin wannan ayari mai albarka daga cikin waɗanda su waɗannan bayan Allah makusantan manzon Allah suka janyo. Sun kasance cikin wani yanayi na bakunta a cikin mutanensu, kasancewarsu akan wani addini da wata aƙida da take baƙuwa a cikin al'ummarsu. Amma kuma sun yi riko ƙamƙam da addininsu, suna ji da shi matuƙa, kuma a dare da rana tunaninsu shine ta wace hanya ne za su nusar da mutanensu akan gaskiya. Waɗannan bayan Allah da suka samu horaswa a wannan lokaci sun kasance daga gidaje daban-daban, mafi yawansu kuma manyan mutane ne, da matasa 'yan gata da 'ya'yan masu iko. Akwai kuma wasu masu rauni waɗanda ke cikin ƙangin bauta da kuma cikin halin ƙuruciya kamar su 13. Su ne kuma suka zama tubalin musulunci na farko wanda aka gina fadarsa a kansu. Su ne masu zurfin ilimi a cikin sahabbai, masu bayar da fatawa, masu yanke hukunci, kuma duk wata arangama da ɗauki ba daɗi da aka yi a bayan haka, su ne suka zamo a sahun gaba. Bayan wannan lokacin ne Allah ya sauko da umarninsa zuwa ga manzansa sallallahu Alaihi wasallam yana cewa, ka yi gargaɗi ga danginka mafiya kusanci, yana nufin ƙabilun Qurayshawa da suke a Makka. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam take ya yanke shawarar matakin da zai ɗauka. Ya nemi kafar sadarwa mafi ƙarfi ta wancan zamani da salo mafi kaifi wajen isar da saƙo zuwa ga mutane. Sai ya hau kan dutsen Safa yana cewa, ya sabaha, ya sabaha, irin kiran da masu shelar yaƙi suke yi don yi kuwa da gargaɗi. Kafin ka ce meye wannan, duk cikar Makka da batsewarta sun haɗu a gabansa don jin abin da yake yi kuwa a kansa. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya yi shimfiɗa mai ƙarfi wadda ta zarge su ta kuma hujjace su, inda ya fara da cewa, idan na ce muku a nan saman dutsen nan ina hangen ƙurar wata runduna da za ta kawo hari, za ku gaskata ni? Manzon Allah ya tambaye su, suka ce ƙwarai kuwa, ai kai ba maƙaryaci ba ne, ba mu taɓa sanin an zarge ka da ƙarya ba. Sai ya ce, to ni mai gargaɗi ne daga Allah don ku bi shiryarsa, ku kama gwadaban gaskiya kafin wata azaba mai tsanani in kun ƙiya ta ci muku. A nan ne fa suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Ba wanda ya iya buɗe baki ya ce uffam, sai mafi ƙarancin arzikin wannan al'umma shine Abu Lahabi, shine ya furta mummunar magana ga ma'aiki yana mai cewa, tir da halinka ya Muhammad, yanzu akan wannan ne kake kiran mu? Daga nan kuma taro ya watse. Wannan haɗuwa ta zamo ita ce ajandar tattaunawar jama'a na cikin gida da ƙasashen waje a tsawon wannan shekarar. Kuma akan abin da ya faru a wannan wurin ne maɗaukakin sarki ya saukar da suratul Masad, wadda ya fallasa Abu Lahabi a cikinta game da mugunyar matarsa. Kuma Allah ya kama sunansa ɓaro-ɓaro a cikin wannan sura domin ya tozarta shi, kamar yadda ya tozarta fiyayyen halitta. Abu Lahabi dai mutum ne da Allah ya tara masa ni'imomi da dama, domin kuwa kamilin mutum ne, kyakkyawa, mai girman matsayi da wadatar arziki. Gashi kuma babban ma'aikin Allah, amma kash, duk waɗannan abubuwan ba su amfane shi ba, shi da muguwar matarsa Ummu Jamil. Maganar Allah ta tabbata a kansu, suka mutu tozartattu,
suna makamashin jahannama. A cikin ‘ya'yansu huɗu, Utba da Mut'ib da Durratu, duk Allah ya yi musu arzikin musulunta, sai Utaiba ne ya mutu kafiri. Dalili kuwa, lokacin da mahaifin nasu ya umarce su da sakin auren ‘ya'yan manzon Allah mata da aka ɗaura musu, sai Utbatu ya saki Ruqayya a mutunce. Shi kuma wannan shaƙiyan sai da ya zo ya tozarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya zartar da muradin mahaifinsa, ya shelanta sakin Ummu Kulthum. Ashe daman Allah ya yi musu zaɓin wani nagartaccen bawa nasa, shine Usmanu ɗan Affan, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura masa auren su ɗaya bayan ɗaya. Sannan Allah ya yi ma Utba tukuicin cikawa da imani, shi da ƙannansa biyu, Mut'ib da Durratu. Utaiba kuma Allah ya tozarta shi, ya yi mutuwar ƙasƙanci akan kafirci. Ya Allah, muna roƙonka ka yi mana arzikin gamawa lafiya da mutuwa cikin masoyan manzanka masu kariya ga addininsa da tafarkin shiriyarsa. Amin summa amin. Fara bayyana da'awar musulunci ke da wuya, sai duk inda hankalin shugabannin Qurayshawa yake ya tashi. Suka kalli musulunci a matsayin wani gungu na 'yan tawaye da ya zo ya tarwatsa tarayyar ƙasarsu, ya wautar da hankalinsu da na iyayensu, a yayin da zukata masu tsarki daga cikin jama'a suka rika shiga ɗaya-ɗaya a cikin addinin. Da lokacin aikin hajji ya gabato, sai suka ji tsoron manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu damar tallata da'awarsa ga baƙi 'yan ƙasashen waje da za su halarci aikin hajji. Don haka sai suka haɗu a gidan Walid ɗan Mugira domin su shawarta. A nan ne fa Allah ya tona asirinsu, domin kuwa da aka haɗu sai gaba ɗaya suka ce, to Walid, kai ne dattijo mai yawan shekaru da gogewa ga al'amuran rayuwa a cikinmu, don haka ya kamata mu san ra'ayinka akan wannan sabon abu da Muhammadu ya zo da shi, don mu san abin da za mu faɗa ma baƙi idan suka gabato. Sai Walid ya ce, a'a, ai ni mai yanke hukunci ne, don haka ku faɗa sai in ji naku ra'ayi tukunna. Sai wasu suka ce, to mu nuna musu boka ne kawai. Walid ya ce, haba, yaushe za a haɗa kalaman Muhammadu da na boka? Suka ce, to mahaukaci ne. Ya ce, a'a, ai duk mai hankali ya san bai fi Muhammadu ba. Suka ce, to mawaƙi ne. Ya ce, tun yaushe muke jin mawaƙa da zizar maganarsu? Wani nau'i ne na mawaƙa da ma'aunanta ba mu saba da shi ba? Suka ce, to kenan dai dabo yake yana sihirce mutane. Ya ce, anya, a dai sake dubawa. Wallahi wannan abin da Muhammadu yake karantawa wani irin ɗanɗano ne yake da shi, in ji shi. Ya ce, akwai kuma wata irin nakiya a samansa, ƙasansa gwanin daɗi ne, rassansa kamar nunannun 'ya'yan itace ne. Duk abin da ka faɗi game da shi don ka aibata shi, take ana gane ƙaryarka. Amma dai kawai mu tsaya akan cewa dabo ne yake yi, tunda mun ga yana raba ɗa da mahaifi, ya shiga tsakanin wa da ƙaninsa ko mata da mijinta, kuma ya raba mutum da danginsa. Da haka suka tashi, zukatansu a cike da ruɗuwa, domin sun san ba su yi ma hankalinsu adalci ba. Da mahajjata suka gabato, sai kuwa suka shiga kamfen batanci akan da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tsakanin gaskiya da ƙarya. Abinka da sha'anin gaskiya, wannan yekuwa tasu ba abin da ta ƙara ma wannan kira sai karɓuwa da shiga zukatan jama'a. Aka watse daga aikin hajji, duk inda ka je ba abin da ake yi sai taɗi akan wannan sabon addini. Babu abin da ya fi ba mutane mamaki kamar matsayin da Abu Lahab ya ɗauka, wanda shi ne baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na binsa a duk inda ya shiga yana kiran mutane, ya ku mutane, ku shaida babu wanda ya cancanci bauta sai Allah, don ku samu babban rabo. Shi kuma sai yana faɗin, ku fita batunsa ƙarya yake yi. Daga wannan shekarar ne fa labarin musulunci ya yaɗu a cikin sassan duniya, ba inda za ka je baka ji ana tattaunawa a kansa ba. To ko waɗanne irin matakai ne Qurayshawa suka ɗauka don ganin sun daƙile hasken musulunci? Wannan shine abin da zai zo a cikin darasi na gaba. A lokacin da Qurayshawa suka lura da ci gaban musulunci da yaɗuwarsa, sun bi dukkan hanyoyin da suke iyawa don ganin sun daƙile shi. Daga cikin matakan da suka ɗauka har da na ɗaya, ƙoƙarin rage masa ƙarfin tsaro.
Babu wani mutum da Allah ya taimaki manzansa da shi a wannan lokaci kamar Abu Talib, baffansa. Dalili kuwa, Qurayshawa na jin nauyinsa matuƙa, shi kuma yana ba manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam cikakken goyon baya da kariya, ta yadda ba su iya cutata masa da komai don jin nauyin baffan nasa. Saboda haka, sai suka fara matsa masa lamba don ya hana ɗansa ci gaba da wannan kira da yake yi, ko kuma alal aƙalla ya janye goyon bayan da yake bashi, alabashi su kuma su far masa su yi masa duk abin da suka ga dama. Amma Abu Talib bai ba su haɗin kai ba, sai dai ya gaya musu kalamai masu daɗi don hana ɗumamar yanayi da ya mutsa hazo a tsakaninsu. Na biyu, akwai barazanar taɓa lafiyarsa. A wannan karan ne babbansa Abu Talib ya ji masa tsoro sosai, har ya kira shi yana rarrashinsa akan kada ya janyo ma kansa matsala. Sai manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ɗaga kansa sama ya ce masa, ka ga wannan rana? Ya ce, ya ce, to ko daga can za su ɗosano zafi su cinna man, ba zai hana ni isar da saƙon Allah ba. A nan ne Abu Talib ya haƙura, kuma har ya ƙara da cewa, jama'a, wannan ɗan nawa kun san fa bai taɓa ƙarya ba, don haka kawai ku fita batunsa. Allah gwanin hikima, duk wannan ɗauki ba daɗi da ake yi fa, shi Abu Talib bai karɓi musulunci ba, iyaka dai Allah ya jarabce shi da son ɗansa ne, so irin na halitta, ba irin son da musulmi suke yi masa a matsayinsa na masoyin Allah kuma jakadansa ba. Kuma da a ƙaddara a wannan lokacin Abu Talib ya musulunta, to da Qurayshawa sun haɗe su gaba ɗaya sun saukar da fushinsu a kansu. A nan za ka gane cewa kafirci ma aji-aji ne. Ina za a haɗa kafircin Abu Talib da na Abu Lahabi? Inda akwai wani kafiri da zai shiga aljanna, to da Abu Talib ne. Amma hukuncin Allah ya zarata akan haramta ko ƙamshinta akan kafirai. Amma da yake Allah mai cikakken adalci ne, zai sassafta ma Abu Talib azabar wuta, har ya kasance a cikin wani kududdufi na wuta, wanda shi ne mafi sassabcin wuri a cikin jahannama da ceton manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Na uku, akwai soke-soke da tuhumce-tuhumce. Mushrikai sun dukufa sosai wajen ɓata sunan wannan taliki da Allah ya zaɓe shi ya aiko shi don ya isar da saƙo. Suka ce masa mahaukaci, suka ce boka, suka ce maƙaryaci, kuma wai ba wani abu ne yake yi ba sai zuƙi ta mallau. Amma a banza, mutane sai ƙara fahimtar gaskiya suke yi suna rungumarta. Daga bisani sai suka dukufa wajen ɗaukar matakin izgili da tozartawa. Na hudu, matakin izgili da tozartawa. Babu wani musulmi da bai gamu da wani nau'i na musgunawa da cutarwa ba a daidai wannan lokaci. Akwai har waɗanda suka yi fice da sunan 'yan izgili, saboda yadda suka dukufa wajen cin zarafin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da jama'arsa. Waɗannan mutane sun haɗa da wasu makwabtansa irin su Uqubatu ɗan Abu Mu'ayt, da Adiyu ɗan Hamra'u, da Alhakam ɗan Abul As, da Ibn al-Asda'i al-Huzali da sauransu. Shi Abu Lahab kam ba a ko maganar cutarwarsa, shi da muguwar matarsa Ummu Jamil. Insha Allah za mu kawo muku wasu daga cikin miyagun ayyukansu don su zama wa'azi da jan hankali a gare mu. Na biyar, wasu daga cikin 'yan ƙungiyar Izgilawa. A can baya mun ga irin matakan da arna suka ɗauka don daƙile addinin musulunci, amma ba su ci nasara ba. Don haka sai suka koma ga cin zarafi da amfani da ƙarfin tuwo. Mun ga kuma matsayin da Abu Lahab ya ɗauka na bayyananniyar adawa shi da muguwar matarsa. To bari mu ga halin wasu daga cikin fitattun mushrikai ban da shi, waɗanda suka taka muguwar rawa irin tasa wajen musguna wa manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam da sahabbansa, da kuma irin haƙurin da waɗannan bayan Allah suka yi. Sannan daga bisani mu ji umarnin da Allah ya ba su. Abu Jahali ɗan Hishamu. Zanannen sunansa shine Amru ɗan Hishamu ɗan Mugira. Ɗan babban gida ne daga yankin Makhzumawa, gidan da ke jayayyar matsayi da Banu Hashim tun kafin bayyanar musulunci. An yi masa laƙabi da Abul Hakam,
saboda baiwar da Allah ya yi masa ta kaifin wayo, wanda a kansa kawai Qurayshawa suka keta dokar kwamitin su na dattawa, wanda ba a bari kowa ya halarci zamansa sai ya kai shekaru 50, amma shi da shekaru 25 aka nemi ya fara halartarsa don irin kaifin basirarsa. Musulmi sun canza masa wannan laƙabi na Abul Hakam mai wayo zuwa Abu Jahali ɗibgagge, kasancewar basirarsa ta daƙile daga bin gaskiya a lokacin da manzo ya zo da ita. Abu Jahali na cikin waɗanda ba su jin kunyar cutata ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a bainar jama'a. Imam al-Bukhari ya ruwaito irin wulakancin da Abu Jahali ya taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗakin Allah mai alfarma, inda ya yaɓa masa mahaifar raƙumi a kan wuyansa yana tsiyaya da jini da ƙazanta a daidai lokacin da manzon Allah yake sujuda, kuma aka rasa wanda zai ɗauke masa ita har sai da Allah ya kawo ‘yarsa Fatima, wacce ba wani dattijan da ke iya yi mata komai saboda ƙanƙantarsa. Uqbatu ɗan Mu'aidi, shi kuma wannan ɗan gidan Umayyatu ne, kuma shi ne ya taɓa shaƙe wuyan rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake sallah, bai sake shi ba har sai da Sayyidi Abubakar radiyallahu anhu ya lura da shi, ya rugo ya cafke shi ta wajen kafaɗinsa, ya tunkuɗe shi yana karanta faɗar Allah ta'ala. Haka kawai za ku kashe mutum don ya ce Allah ne Ubangiji na, alhalin kuma ya zo muku da hujjoji daga wurin Ubangijin ku? Akwai kuma Asi ɗan Wa'il, wanda Allah ya saukar da aya ta 78 zuwa ta 80 a cikin suratu Maryam a kan sha'aninsa. Ya kasance mai yawan izgili da bayyana adawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Akwai Walid ɗan Mugira, baffan Abu Jahali, wanda Allah ya yalwata masa arziki, ya ba shi wadatar haihuwa, amma sai ya kasance yana yi ma Allah kuri da waɗannan ni'imomi da ya yi masa. Ya taɓa jin karatun ƙur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya ratsa jikinsa. Ya gaya ma mutane cewa wannan magana ta fi ƙarfin mutum ko aljani, kuma ɗanɗananta ya fi ƙarfin a misalta. Amma da suka kira shi a gaban kwamitin dattawa sai ya waske, ya ce ai ƙur'ani siddabar ne kawai mai sa masoya su raba gari su koma gaba. A kansa ne Allah ta'ala ya saukar da ayoyin suratul Mudassir daga aya ta 11 zuwa aya ta 30. Akwai kuma Naduru ɗan Harith daga gidan Abu Dar, mutum ne da ya yi tafiye-tafiye a ƙasashen waje, ya zo da labari masu nishaɗantarwa, kuma da su ne yake ƙoƙarin ɗauke hankalin mutane daga ayoyin Allah da manzo yake karantawa. Akwai Aswadu ɗan Abdiyaguth, wanda ya fito daga gidan kawunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana nufinsa da izgili yana cewa, yau Muhammadu ko an samu wani saƙo daga sama? Akwai Aswadu ɗan Abdulmuttalib ɗan ƙabilar Banu Asad, ƙanan uwarmu Nana Khadija ne a wajen zumunta, amma Allah bai yi masa rabo ba, sai ya yi rajista da wannan batattar ƙungiya ta masu izgili, wadda Allah ya saukar da ƙarshen suratul Mu'affifin a kansu da kuma aya ta 95 zuwa 96 a cikin suratul Hijr. Musulunci ya ci gaba da yaɗuwa a sauran sassa. Kafin mu koma kan irin azabar da musulmi suka ɗanɗana a hannun mushrikai, za mu yi tsokaci game da yaɗuwar musulunci a wannan zamani da muke magana a kansa zuwa sauran sassan yankunan Larabawa.